Lalle ka cika gwarzon gwaraza, wato injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso shine fitacce a arewacin Najeriya wanda yake kishi da abin da ake yi wa talaka, kuma duk da ana cewa da yawancin mutane suna cewa gyaran siyasar sa yake, amma hakan ne bai sa duk wani abin da ya shafi talaka in dai ɗan arewacin Najeriya ne ba ya je inda aka zalunce shi. A shekaran jiya kenan Rabi'u Musa Kwankwaso ya garzaya jihar Lagos domin ƙwato wa 'yan arewa haƙƙinsu akan gwamnatin jihar Lagos bisa yadda ta rushe musu ainihin wuraren kasuwancinsu. Idan abubuwa na ta faruwa a haka a kudancin Najeriya, ya za a yi da 'yan arewacin Najeriya kenan waɗanda suke mazauna Lagos da suka zo cirani ainihin arewacin Najeriya? Su ba mutane ne ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, barkanmu da wannan lokaci. Sananmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Idan yau ka fara shigowa wannan tasha, ka daure ka danna mana subscribing, sannan ka haɗa mana da alamar ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu za su riske ka a cikin ƙanƙanin lokaci. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya ziyarci jihar Lagos bisa ƙwato wa ainihin talakawan arewacin Najeriya haƙƙinsu akan gwamnatin Lagos. Hakan ya biyo baya wajen rushe albarago da aka yi gwamnatin Lagos ta aikata. Tuni a shekaran jiya kenan ya dira jihar Lagos domin jin ba'asi me ta yaya ko me ya faru har da za a rushe musu ainihin wuraren kasuwancinsu. Rabi'u Musa Kwankwaso shine kadai tilo a faɗin arewacin Najeriya wanda yake shiga ragamar talaka kuma ya kwato ma haƙƙinsa, ko a ce ya kwato ma 'yancinsa. A duk faɗin Najeriya akwai manya-manyan 'yan siyasa wanda kawai abinda suke tunani, abinda yake damunsu, ko kuma ragamar abinda suke bukata, idan babu su ko kuma babu abinda suke bukata ba shi da amfani. Kamar yadda muke gani a wannan lokacin, tun bayan hawan ainihin Buhari marigayi, wato arewa ta tsinci kanta cikin wani mawuyacin hali, wato wani bala'i da ya riskaki arewacin Najeriya bisa sace-sace da ɗauke-ɗauke da ma kuma ainihin ta'addanci a faɗin arewacin Najeriya. A rasa kano bakin zaren, amma hakan bai hana Rabi'u Musa Kwankwaso buɗe baki ba akan ainihin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu.